المؤمنين اليوم يقوم رب العرش أمير المؤمنين اليوم يقوم رب العرش ta'aziyya ga manzon Allah yau babu Ali jarumi, marsiya ga Fatima az-Zahra yau babu imami, jaje Al-Hassan da Hussein yau an rasa ma'asumi, ta'aziyya ga Sayyida Zainab yau ranar zulumi. أمير المؤمنين اليوم يقوم رب العرش na yi wasidi zakzaki ta'aziyar kakansa abidi sai da alhamna iman rasa maulana ali sajidi, na yi wa dukkanin ikhwa na rashin gwarzo mujahidi a cikin masallaci na kufa a kasar ali abidi. Ma'awiya sun yi zama akan kawar da Abul Hassan, nan suka tsayar da wanda zai kisan Ibn Muljim Abdurrahman, ya taho zuwa Kufa domin cika aiki kuji ikhwa, ya kwanta masallaci yana jiran zuwan Amirul Mu'minin. أمير المؤمنين اليوم يقوم رب العرش yayi mafarki da annabi ranar maula sayyidi Ali, ya faɗa masa ranan nan taka cewa Ali adili ya fito bishiyoyi da dabbobi na koka wa akili, lokacin makiya sun gama kulli kan Ali kamili. Ibn Muljim ya zo da takobi a ranar yana jira, ai gumurzu sun san dai ba sa iyawa da Haidara, shi yasa suka ɗauki makida